Daga birnin Washington DC, sashen Hausa na murya Amurka ke magana a nan birnin Washington DC. Masu saurari Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da kasancewa tare da ku a shirin namu na yau Alhamis 10 ga watan Maris shekara ta 2022 da fatan an wayi gari lafiya. Alheri Grace Abdi ce tare da Muhammad Hafiz Baballe da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa tare da ku. Kafin ku ji abin da muke tafi da shi a shirin ga kanin labarai. Washington ta yi Allah wadai da rahotanni da ke cewa harin da Rasha ta kai ya lalata wani asibitin haihuwa da ke birnin Mariupol na ƙasar Ukraine jiya Laraba. Manazarta sun ce yunkurin da China ke yi na taimakawa Rasha a fannin tattalin arziki ba zai iya kawar da takunkuman da kasashen yamma suka kakaba mata da nufin tunkarar mamayar da ta yi wa Ukraine ba. Rikicin kabilanci wanda galibi ya shafi shanu ya yi sanadin mutuwar mutane kusan 70 a sassa daban-daban na kasar Sudan ta kudu. Kanin labaran kenan, Majalisar Dattijan Tarayyar Najeriya ta yi watsi da bukatar da shugaba Muhammadu Buhari ya gabatar na neman ya yi wa wani bangaren tsarin zaben kasar gyara duk da rinjayen da jam'iyyar ke da shi a majalisar. To ko menene dalili? Abin da ya sa mutane suka harzuka shine yadda aka fito aka nuna kaman cewa wani bangaren gwamnati zai iya hana wani bangaren gwamnati aiki. Ina kuma da rahoto kan matakin da hukumomi a birnin New York ke ɗauka na faɗakar da al'umma kan annobar corona a daidai lokacin da aka sassauta dokokin da aka gindaya da nufin dakile yaduwar cutar. There are 4 color-coded levels: low, medium, high, and very high. Sai kuma shirin domin iyali da a yau zai dora inda muka tsaya a tattaunawa kan batun yawan mace-macen aure a jamhuriyar Nijar, amma kafin waɗannan duka ga halin da duniya ta waye gari. Jama'a assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya mai karantawa Muhammad Hafiz Baballe. Washington ta yi Allah wadai da rahotanni da ke cewa harin da Rasha ta kai ya lalata wani asibitin haihuwa da ke birnin Mariupol na ƙasar Ukraine jiya Laraba, yayin da jami'an Amurka suka yi fatali da shawarar da ƙasar Poland ta gabatar na mika jiragen da Rasha ke kerawa zuwa sansanin sojan saman Amurka sannan kuma zuwa Ukraine. Sakataren yaɗa labaran ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon John Kirby ya ce ƙasashe masu cin gashin kansu za su iya yankewa kansu shawara abin da suke sanyi. Amma wannan ra'ayin shawarar mika waɗannan jiragen sama